Kai Ya auna faɗi. saki da mu wake jigon mu. Nijar sai bazum, Nijar sai bazum, Burin burmi kar ya doki ogan layin mu. Nijar sai bazum, Nijar sai bazum. Na ce kashin gwiwa Salamu alaikum. a magarajen tora. Salamu alaikum. Wa alaikum salam nan ne. A kaya aikan a kayin a sa musu. Ka ganni nan fa. Yaya gari? Ai duk gurin da kai sai na bi ka wallahi. Nai a nan Abijan ne. Nan Abijan a ce wai ka gudu ka gudo ƙauye ko sai na zakulo inda kake. Sako ne zo daga Alhaji Nura. Kai, ka san Allah ka san annabi. Dan kai na gudo wannan kasar Abijan ka sake biyo ni. To, da ne sai na zakulo. Salon kullun ka dinga bibiya ta kana cewa sai na koma gida jamhuriya ta Nijar. Bari in gaya maka, tun da haka ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Daga nan, gane zan koma da zama a Falawo. Ban gane. A Falawo. Ban gane abin. A maimakon ka ci gaba da yin maganar in koma gida jamhuriya ta Nijar. Ni abin da yake min ciwo yake tayar min da hankali. Shugaban ƙasa ta na jamhuriya ta Nijar Muhammadu Yusuf Zaki in ya gama Dimir Beltiyan ba san wanda zai dora ba. Shi isa ba zan koma gida ba. Ai baka sani. Wannan ce ta hana ka komawa Ita gida? ce. Dai wannan ce ta hana ka komawa gida. Alhaji Nura Shehu Maradi. Maradi ya bugo waya ya gaya min. Allah ya kawo lokacin da mutanen jamhuriyar kasar mu ta Nijar su da kansu suka tsaya suka duba cancanta da kuma wanda zai dora daga inda Muhammadu Yusuf ya tsaya. Babu. Shine Bazum na Hadiza. Kalli fatan 'yan Nijar. Alhaji Bazum na Hadiza. Ba zan Muhammadu tsohon da fitar ɗin mu kuma ministar ɗin mu. Wannan shine magana. Ba zan Muhammadu tsohon da fitar ɗin mu kuma ministar ɗin mu. Kwarai. Ministar biyu. Kaga can yayi da fitar. Yayi ministar. Ya sake zama wani ministar Shi din. ya maida da Shine. magaran Dubai. An gama. Shi ya maida da magaran Dubai. An gama. To in dai ko Bazum Muhammad shine ɗan takarar mu ta Dimin Beltiyan. Eh, To komawa gida ya kama ni. kwarai kuwa. Zan shiga cikin gida gurin kwar gida a kayi aika a kayi koyi. Kayi aika, Akayi. a aikai kar aikayi koyi. Akayi koyi. Yar buzuwa kenan. Yar buzuwa ta malashi. Yar buzuwa ta ke. Yar buzuwa ta malashi. Zai hada. Na san buzuwa wallahi. Wayyo Allah Na na. san buzuwa wallahi. Kamar yaya? Tawa baki kirin take a daki na kullum Ah. a cire nake. To. Na san yar buzuwa wallahi. Kai. Bazum na Hadiza Muhammadu. A'a kai dai ka ce waƙar yar buzuwa ka ɗauko kuma. Bazum na Hadiza Muhammad. Bazum Muhammadu. Bazum Muhammadu na Hadiza. na Hadiza. Wai ai manya ba sa yar rawa. buzuwa. Da wace. Bazum na Hadiza. Allah raba Da ta da wani yan ma gada. yar buzuwa. Allah raba ta da yan gada. Ban gane yar gala Buzuwa. ba. Ban gane yar gala ba. To aka na ci Sai kuɗin ka ce rawar tiya lady. Na kukkufo. ban ci kuɗin mawaka ba za a yi min tutse ba. Ai baka sani ba. Eh. Wannan yan wake-waken da nake nima sai ce da kuɗi na fa a ciki. Kuma nai ka ci kuɗin mawakan nan. Ka gaggauta a fito da su. Ta zo ai abun gaba da kuɗin mawaka sai sun yi magana sai a ce ba su kyauta ba. Nan da kana ina ne? Hai, yar buzo nan ta iya miya wallahi.